alaikum salam. Na makani kenan ne. Gani nan. Ah, salam barka da zuwa. Ka kera wannan tukuna. Allah ka dan samu ka dan duba min wallahi. Kake faruwa hajiya? Na dan na kan hanya ne mota ta dan samu dan matsala ka dan wallahi tana ta jaki ne kuma gashi da san tafiya ne kan hanya ne. Ta. Je ki zama shin gashi. Shikenan. Gashi motar din. Auto shema. Allah bi kai. Bikam ina apprentice ne. Apprentice. Wani kake imane? Sorry oga, sorry. Zo ka sami wagi a motar nan. Ta oga. Allah kai nan ma. Sorry sa. Ka sa wagi kam ne? Na sa oga. Ka bani hanya mana da Allah. Sa oga. Apprentice. Oga. Ka je ka ɗauko min bena 15. Ta. Oga gashi. Kai wani mahaukaci ne da Allah. Na ce maka ka kawo min bena number 15 ka zo ka kawo min bena. Sorry. Gara wallahi ni ban sa iri wannan. Apprentice. Oga. Akwai min 19 socket. Ta. Oga gashi. Ni kan kai baki daje ina ne. Su fena za ka ɗauko min socket sai ka ɗauko min bayan socket. Sorry. Gara kawai irin ka. Sorry oga. Ina maka wallahi kai ina ga baka kula da aikin ka wallahi. Sorry. Wallahi sai na rauka maka su bena nan bari ka sake kan ni abun da ka miya. Sorry oga, tabanka ne Don shi kai kenan. oga. Zan ta ka ka. Sorry. Na oga mota na ta da bisu. Ta dugo oga. Ta. Bari ina zuwa bari in duba mota. Ta sai oga. Ba mana ita oga ina nan. Ya ne oga? Kai, watan nan generator akwai damu. Ko? Generator motar nan akwai damu. Ta. Sai an kunce generator nan. Ta. Oga bari duba ma wani bana. Ki zo mana. Abun da yake tafiya ba? Motar nan sai an canza generator na motar nan. To wannan makaniki aikin ku na duk abin da ya kama kai kai ba damuwa sauri nake ce. Apprentice. Sai oga. Zo. Ta. Yawa ba akwai generator a aje ba? Je ka dauko mana sai. Ta oga. Ta. Oga ba shi. Kaje generator oga. Wow. Sorry oga.